Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Sauya sufa a yadda na san ka ruɗa ni, kai ka zama shigifa garin ka rufe ni ka saya ni. Farara a tafa ina kake to ka fito gani, masoyin ka zan so in so makiyin ka haramun ne. Bure na kama a soyayya ba ni zan karba. Kai yarda da ni, kuna kai sahihi ne. Lalalalalala, lalalalalala. La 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 la. Maraina kama a soyayya bai dabara ba, kai yarda da ni, kuna kai sahihi ne. Alƙawari na miki duk inda na je zana nuna ki. To zan ƙara shiri domin in bubbuge masu damun ka. Zan yi da manta miki domin in faranta miki rayinki. Na yaba da hakan, Allah ya cika maka burinka. Godiya na miki kin nuna so ba ni yada ki. Ni burin da nake a ce yau na zama matarka. Albishir zo ki ji farin ciki na ne na aure ki. Ni dai ban raina kama a soyayya na aminta da kai. Bure na kama a soyayya